بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ونيتشا السلام عليكم مالن اكوي حاجم مسلاچن نان اسد اسماعيل da aka kwantar da shi a asibiti yana bukata addu'a muna addu'a ga malam Asad Allah ya bashi lafiya Allah ya sa kafara ne Allah ya sa jinya ta zama kafara malam ina yi maka sani da zuwa Allah ya karbi ibada ya sa an yi sa'a amin Allah ya ji kan mahaifanka ya sa a gama da duniya lafiya malam don Allah ka taya ni da addu'a ina neman aure abin yana ta zuwa da matsala don Allah malam ka gaya min addu'ar da zan dinga yi kuma ɗan uwa ma su taya ni da addu'a na gode to kana neman aure kamar yaya matacce baka samu ba ko kwa matar ka samu sai ake samun matsala ko kwa irin matar da kake so ce baka samu ba domin na san yanzu yadda mata suke ta neman aure din nan kuma kace har kana neman aure ka rasa mu kuma gashi ana ta turo mana wasiqo mallan kai mun addu'a Allah ya bani miji na gari mai wa wata kala kake nema ita kuma irin wannan kalar kowa ma yana so shi yasa sai ai ta karo ana koraka amma in dai mace kake so saliha mai tauhidi mai qur'ani suna nan tili ko nan masallacin ka zo inda an yadda da kai za a baka kaga batun ka ce baka samu mata ba ana samun matsala to ba mu san wace irin matsala bace akalli takadiri dai mu dauka matsalar inda haka shirya kana da sana'a ko aikin yi kana da addini kana da hali mai kyau kana da lafiya an san asalinka dama su ne abu biyar mutu ya cika su an ce a bashi aure a bawa mai addini aure a bawa mai kikkiawan hali aure a bawa wanda aka san inda ya fito aure a bawa wanda yake da sana'a aure a ko bawa wanda aka tantance lafiyarsa aure to kace ka cika wadannan sharadin biyar amma mata ta gagara wannan ya kamata ka zo ka same mu miji me yayi matsalar dan dole a fahimci matsalar gaskiya amma dai muna maka addu'a ko ma wace irin matsala ce Allah ya warware ta amin wannan yace Allah ya kara lafiya mallan zan iya yi ma ya mutane bayani idan wani abu ya faru da shi yake tunanin za su iya zargin sa kan haka domin hakan ya taba faruwa da ni sai nake musu bayani amma abinda ya fito daga bakin su shine babu rami me ya kawo rami to kaga ka sa kanka ne a cikin abin da bai shafe ka ba bai kamata ka je kai bayanin da ba a nema daga gare ka ba min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni ka je kawo mutum bayani ka ce kaza ne ko kaza yake faruwa a kansa wai sa ka ba fannin ka ba ba shi ya nema ba to dole a dinga zargin ka ka daina tsoma baki akan duk abin da kasancewa ba a nemi ka tsoma baki ba ko tsoma bakin ka zai kawo matsala wanda yace mallam wanda ya je aikin haji tun da ya baro Mina ranar sallah bai koma ba saboda ciwon kafa bai jifa daya ga sallah ba da biyu ga sallah ba ya hukuncin sa inda yayi arfa bai jifa ko daya ba ai jifa wajibi ne idan ka kwana 9 ga wata ka baro arfa bayan faduwar rana ka zo muzdalifa ka kwana to kamata yayi a ce daga kwanan nan ka wuce jifa to idan wata larura ta same ka ya zama cewa kai ba za ka iya jifa ba to sai ka wakilta wani wanda ya kasani sai ya jefa maka ka ce ni zan koma maka saboda larura zan tafi asibiti saboda haka duk Allah wani ya min jifa tunda shi jifa yana karbar wakilci wani sai ya jefa maka in ya jefa nasa sai ya jefa maka duk sanda ya jefa nasa sai ya jefa maka to idan ku har ka baro ka dawo gida nan Najeriya kuma lokacin jifan ya wuce kwanakin sun wuce ba kai ba to kaga abin da ya kamata sai kai yanka duk wanda ya bar wajibi daga cikin wajibobin aikin haji sai ya yanka idan ku arfa ce baka samu ba kwata kwata to kaga wannan ma babu haji amma in dai ka yi niyyar haji kai tsayuwa arfa kai dawafi na ifada kai sa'ayi na haji shikenan waɗannan hudun su ne in babu su ba haji amma ragowan wajibobin da ke cikin aikin haji suna iya gyaruwa ta hanyar yin kaza ko kuma yanka kaza
ne yace malam Allah ya kara lafiya da nisan kwana amin ya kafara take idan mutum musulmi ya kada wanda ba musulmi ba ita ma azumi 60 zai yi kamar na musulmi kwarai da gaske ai shi azumi 60 dalilin yin azumi 60 bari ku ji dalilin azumi 60 ka kashe mutum bisa kuskure kowaye sai kai azumi 60 indai mutum ne to dan ba musulmi bane sai aka ce ka taka shi da mota karama kalla musulunci wasa ne kawai dan baya sallah sai aka ce ka bi ta kansa ba komai ba jihadi ake ba filin jihadi kuka hadu da shi yana neman kashe ka kana neman ka kashe shi ba haka kawai yana tafiya akan titi ka dakkoro mota da gudu ka bi ta kansa ka wuce ka ce ai ba musulmi bane ko kun ga musulunci zai karbi wannan rashin imanin ba zai karbi wannan ba akrama kalla shi yasa diya aka kasa ta kashi 8 kashi 8 aka kasa diya yanzu ana cewa diya tarai ta kai miliyan 120 miliyan 120 zaka bayar idan ka kade musulmi bisa kuskure ya mutu abu bi zaka yi kawai na daya ka bada diya wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaq ka bada diya ga waliyansa sai in sun ce sun yafe duka ko sun yafe shashi in kuma ba kudi za a baya bara kumi ne sai a bada raqumi 100 idan saniya za a siyo sai a siyo saniya 200 idan rago za a baya sai a bada rago 2000 idan dinare za a baya sai a bada guda 1000 idan dirhami ne sai a bada 10,012 to idan namiji ne musulmi idan mace ce musulma wannan hatsarin ya faru gare ta bisa kuskure kuma suke neman diya to in kudi ne sai a bayar da miliyan 60 rabi kenan in raqumi ne sai a bada 50 in saniya ce 100 in rago ne 1000 in dinare ne 500 in dirhami ne 6000 rabin na namiji yana cin gurare guda 5 kacal da ake ba namiji biyu a ba mace daya to sai kuma idan kirista ne ko ba yahude wanda yake zuwa cocin yahudu ko cocin nasara shi ka kade to irin diyar da ake bayarwa na macen nan miliyan 60 zaka ba su tunda ba musulmi bane to sai ka bada miliyan 60 idan kuma kirista ce ko ba yahudiya mace to sai kuma a bada rabin na namijin nawa kenan sai a bada miliyan 30 nawa kenan hawa nawa kenan an yi hawa hudu ko to idan ba ma guje ne kuma ba ma guje ne wanda ba shi da addini to namijin sai a bayar da na daidai da ita macen kirista nawa kenan miliyan 30 idan kuma mace ce ba ma gujiya sai a bada rabin na wannan nawa kenan miliyan 15 an samu nawa kenan an samu 6 to idan kuma dan ciki ne dani a ciki sai wata tanaushi wata dan sai ya fado ba rai to sai a bada ushirin diyar mahaifiyarsa 1/10 na diyar babarsa nawa ne diyar babarsa miliyan 50 to za a bada 1/10 na diyar babarsa nawa kenan sai a bada miliyan 5 ciki kenan na miliyan 6 kenan yawa miliyan 6 sai a bada miliyan 6 takar makalla haka ake ta sako da abin ake ta sako da mu ake ta sako da abin saboda kowa ya shigo ciki to bangaren diya kenan shi ko azumi ai ba na iyayen wanda aka kashe bane ba na wanda aka kashe bane shi azumi ka kashe mutum Allah bai baka izini ba to dan ka nemi kafara a wajen Allah ka kashe mutum ba izini to shine zaka yi azumi 60
ko an biya diya sai an yi azumi shi azumi ai bai da alaka da diya shi azumi na Allah ne tsakaninka ne da Allah ita kuma diya tsakaninka ne da dangin sa kaga haƙin ya rabu haƙin Allah shine me shine azumi haƙin kuma su kuma a bada diya shine Allah yace kai azumi 60 ni kuma da ka kashe min mutum to dan baya sallah ai shi ya kamata ma a fito sai baka bashi ya ji ya fara sallah baka kashe shi da kila shine abu to sai yana kristan sa ka kashe shi sadaka kada mutane su dinga dauka cewa musulunci ba addini ne na tausayi da rahama da adalci ba dan ka kashe wanda ba musulmi sai ka ji mutum ya ce mallan ya zan azumi 60 ba fa ya sallah to dan ba ya sallah sai ka kashe shi sa'ad da kaci ma fa dan kai ganganci ne ganganci kai da kashe shi kai a irin sata ko irin fashi da makami sai musulmi gungu su 100 suka taru suka kattara hanya kirista ya zo wucewa sai suka yi ma fashi suka kashe shi to fa duk kashe su za a yi gaba daya nan ba magana addini ana saboda nan ta'addanci suke yi kaga ba wai sun kashe shi don yana kirista bane a'a kawai duk wanda ya biyo hanyar a kashe shi kawai a karbi kudin sa duk waɗannan kunce-kuncen suna nan a cikin littattafai ai shine azumin Allah ya ce Aisha a rawa ko fasiyamu shahraini mutatabi'aini a jera Allah yake so ai in ka fara 60 din nan sai ka gama larura ai kuma wani ba hannunka in ka ji an ce larura abin da yafi karfinka ramadana ma ana soke shi da larura amma haka kawai ba za ka soke shi ba kamar da ramadana ai ba larura ba sai kai 60 din sai kai 30 din na jere ko 29 to shi ma in larura ta taso sai ka tsallake misali sai ciwo ya same ka ba za ka iya yi ba to sai ka tsaya a ina ka tsaya sai ka rubuta kana warkewa sai ka dora wannan larura da ta biyo kamar mace ce za ta yi azumi 60 din sai jinin al'ada ya zo kaga dole ta tsallake waɗannan kwanakin jinin al'adan ko na haihuwa saboda ba sa cikin lokutan da ake azumi tana samun tsarki sai ta dora yawwa to shine ina zuwa malami ina da kanti na unguwa idan mutum yace bashi sai na ce babu bashi wasu suke cewa su ma suna burin nasu sai da ce to ai ni ko yaushe aka zo zan bayar ko a jira na yi ciniki sabanin wanda ba kuɗi yake juyawa ba wannan dalilin yasa suke cewa ba ni da mutunci kuma idan na bari za su karye shagon da bashi mallan yaya zan yi a taya ni da addu'a don fahimtar juna ka rubuta ba bashi yau ka zo gobe kenan bashi kenan ta yi kada bai kada bashi sai ka rubuta ba bashi yau ka zo gobe in ya zo gobe ma zai ga haka ce ya haka ce gobe za ka zo gobe ya ce kaga ya yanzu gobe ba tai ba ai ka kuskura ka shiga harkar bashi duk abin da kake ka shiga harkar bashi da mutananmu wallahi sai sun karya ka na gaya ma gaskiya kudin zai tarwatse a hannun mutane kuma su samu su ki baka yanzu wani ya san kantinka ya karban maka shinkafa da gero da waye ranar da ya samu kudi sai dinga kewaye kantin kai ka rufa masa asiri ya zo gidansa an tashi ba abin da za a ci ka bashi kwanan shinkafa daya ka bashi mai ka bashi kaza ji ya dafa ya fidda iyalansa daga cikin abu ranar da ya samu kudin kuma sai ya zagaye ba zai biya bashin ba kuma ya daina ciniki a gurinka kun bata kenan dama an ce in ka bawa makocinka ko dan uwanka ko masoyinka bashin da ba zai iya biya ba to kai asara biyu kai asara kudin kuma shi ma kai asara sa dan kun bata kenan ba zai kara zuwa ba ba zai kara neman ka ba sai ya tabuya ka kai asara sa kuma kudin ba zai samu ba
ka kai shi ƙara kuma a ce baka da mutunci abokin naka shi yasa bashi mutane hanzu ba san hatsarin bashi ba wata ran da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata huduba akan bashi sai da kowa ya je biya bashin da ake binsa saboda ya ce duk wanda ake bi bashi bai biya ba in ya mutu ba zan masalla ba yace kai da no kake bi na annabi yana nan yace ba zai ba sallah ba mallan wasa ne sai mutu yace kai no kake bi na mu je in biya ka aka duk aka biya bashi mallan ko da kowa yana son annabi ya masa sallah da an zo da gawa ma abin da yake fara tambaya akwai bashi akan ta an ce akwai yace sallu ala sahibiku sai daga baya yake sun fahimci abin sun daina cin bashin sai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yace duk wanda ma ya ci bashin Allahu akbar in dai ya kasa biya a zo in biya ya dawo kaina ni zan biya wannan abin kaman sai kaga kaman an ba su lasisi kuma su je su ciyo din amma kuma sahabbai duk da haka sun fahimci abin da annabi yake nufi sai suka daina cin bashin wani fa yazo da takobinsa ana yaki can gashi ana dagumul zuwa ana tafiffilla kawunan mutane ana ta yaki sai yazo yace ya rasulullahi idan na shiga can gurin da ake gumurzun can aka kashe ni ina zani yace in dai ka fuskanta da kyakkyawan niyya aka kashe ka aljanna zaka sai ruga da gudu sai yace tsaya tsaya ana binka bashi sai an biya ko ka mutu kai jihadi kai shahada sai an tsaye da kai an cire haƙin mutane kaka je ka dauko basu suka mutane kace ka tafi jihadi sai an biya mutane kun ga bashi yana da hatsari kuma yanzu mafiya basu suka da ake cifa din na rigima ne na jin dadi ne na yin katattun gidaje ne na yin motoci ne na ƙara walwala ne sai mutai a ce maka yanzu da saboda gudun bashi bahaushe ya san hatsarin bashi duk da yana ci amma yana tsoron sa musamman mai ruwa to yanzu kamfanin nika da bankuna sai ga suna tura maka a waya shin kana son ka dau bashi wai kai ake nema ba da bashin fa zaka karbi bashi ruwan ba yawa in kana so kai apply za a baka bashi neman ake lalle sai an tura maka bashi ko mai ruwa mara albarka ka ci bashin ya lalace kuma su kuma suna binka bashi da ƙari to mi ta ka tsantsan mu kiyaye saboda in zaka bada bashi sai kai taka tsantsan kai a hankali ka kiba mutane ku bata da su ka ba su su ki dawo da shi Allah ya ba mu sa'a Allah ya sa mu dace Allah ya muna muwafaka abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada inda muka yi kure Allah ya yafe mana subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk